ni na zata da na aure ta za ta na ladabi da biyayya, ka aike ta je. In aka ce da idan kai aure sauki zaka samu. Wanke bayin gida, wanke kayanta, kai kayan ma har da dan hamun cikin duk wankewa yake. Bari in sallah in dahe mu ci gaba da magana. Shine da zaka dora ni akan keken bera. A bari in sallah in zo. Je ka sallau. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan Allah dan annabi ka dame ni, ka ban da abin da yake dawo. Aliyu, Wai kai Aliyu, ka zo tun da ka zauna kake sallalami kake ta daki. Shine ni ma abin da na gani. Me yake Kai da kake da sabon aure? Ina da sabon aure, gallele budurwa, ina zan je. To me ma bai faru ba? Me ma bai faru ba? Yarinya kamar kendir ta dinga juya ka yanda ta ga dama. To me yake fa? Ai bayani za ka yi mana me yake akwai. Ni na zata da na aure ta za ta na ladabi da biyayya, ka aike ta je. In aka ce da idan kai aure sauki zaka samu, amma yarinyar nan na kasa ganewa ita ce Robert din ko ni ne Robert. Ali, ba zan ce ma Aliyu ba, Ali. Ka kama ta ka mata shegen duka. Ka ruburbuɗe ta. Duk wanda zo a gidan su yi ma ka bai ka jibgar. Kamar ya? Su mata ne yanzu in ba jibgarsa kake ba za su da ba. Kana ban shawara ta gari. Ya zaka ce inda ki mace. Kai fa sabon aure ne da kai. Ko wata baka rufa ba. Ko wata baka rufa ba. Kai ka tsaya kana ta wani ka auri karamar yarinya ƴar karama. Da ɗaya tana juya kai ka ce waina. To ai shi yasa take juya nin, ko dai ma irin shekarun ne da basu kai bane, ko ya akai ne yin yadda da ake faɗa ne ban sani. Kai dai kawai sakarai ne. Ni bari in gaya ma abin da baka sani ba. Na rantse da Allah yanzu idan kuka na aura. Kashe shi ta hanya mai kyau, kuɗi mu kashe shi ta hanya mai kyau, Allah ya kuɗi biya. mu kashe shi ta hanya mai kyau. Ku ne ƴan ƙasa na gari, ana ganin ku a ƙasa na gari. masu mata. Da na gari da marasa. Allah kaka mun wannan kirarin, na yafe. Haba, kai haba. To ana jin da an ji kashin amare. Ka dai bani da abin da nake ji. Leda biredi baki da sirri. An gaye. Leda biredi baki da sirri. Kana mun magana kuma na ga kayi shiru, me yake faruwa? To yanzu dai ba ya ce zai baka shawara ba? Ina jin ka. To ba shi shawara. Yawa. Ina yayi shiru. Ka san farin leda ba sirri ta zo. To ai ba dai shiru ba. Kai mutumin yau fa a gidanka dan ci abinci. Abokina, kana ji na? Ina ji. Akwai wata magana da zamu da kai. Amma ba anan ba. Wai ni shawarar da kace zaka bani. Ban gane ba anan ba. Shawara ɗaya ce. Mm. Ka je ku daidaita ka zauna lafiya da matarka. Wai kai da me yake faɗa ma? A ni ba abin da na gabar, ba abin da na ce mata. To ai shawara kace za ka Bar komai ba. Shawara ya zauna lafiya da matarsa. Wai dan Allah mutumin da bai zauna da matarsa lafiya ba, kai har ka ba da wani ya zauna da matarsa lafiya. Shi din shine fa wanke ka shiga gidan. Shine wanke bayin gida, wankin ta kai. Karshe ma abin da yake wanke mata kasa har da fan. Bari in shiga gida.